No. Yauwa, to abokina ka san tunda muka dawo daga training din sojoji. Continue. Aka tura ni Maiduguri muka je na yi course a can aka bani general. Na je Sambisa aka bani captain. Na dawo nan Kaduna aka bani captain. To kai daga ƙarshe ma yanzu haka last corporal ne ni. Na tabbatar ma da cewa saboda aiki na ne da ƙwazo na ya tabbatar min da cewa wannan mukamin da ake ban hakan ne. To shi yasa na ce ni ma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, dole in kawo ma kulan nan na zo na yi rantsuwa a gabanka. Yanzu kai ma sa. Na zama soja. Yawwa, to bacin haka yanzu kuma zan ma rantsuwa saboda ƙasanmu da aikin da na shiga. Ka san duk soja idan ya shiga kai ma zan rantse ma a gabanka ka tabbatar da cewa aikin soja ba na rago ba ne. Wannan shi ne.